Hello baban Abba. Dan Allah ka zo gida ina son ganin ka wallahi ban jin daɗi. Wallahi. Dan Allah ka yi sauri. Subhanallah sannu. Ai uwar gida ba lafiya ina sa. Wallahi. Sannu. Baban Abba. Sannu. Kai jama. To ai kamata mu je wurin asibiti mu ga likita ko? Bane fa. To mine ne? Abba ne bai ki sun tugo. Kai. Sannu. To idan babu gurba ya kamata ka nemo mu agwaluma wallahi. Agwale? Agwaluma. Agwale?